Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Yan uwa, yau ma muna tare da ku a cikin fassarar littafin Muqamat da al-Imam Suyuti, kamar yadda aka gani, kuma har yanzu dai bamu shiga Muqamat ta ɗaya ba, muna fassara kalmomin da suke cikin ta masu tsauri. Dan haka yau shine karatu na 5 insha Allah ta'ala. Kalmomin yau suna da alaka da furanni da sashen ganyayyaki da fulawoyi. Ya yi amfani da kalma ta azirru, duk da ya amfani da ita ne a jam'i azrar, to mufradin da shine azirru. Abin da ake cewa zirru kuma shine dai bur'um, shi ma ya amfani da shi al-bur'um bil'ain. To dukkan su abin da suke nufi shine lallagowa, a wata Hausar kuma lingabo. Sannan akwai kalmar al-fuduru, ita ma tana nufin lallagowa ko lingabo amma iya na inabi. Sannan ya amfani da kalmar akmam, wanda mufradinta shine kimmu. Kimmu shi ma yana nufin lingabo amma na 'ya'yan itaciya, ba na ba na ganye ba, wanda muka faɗa a baya na ganye ne. Shi kuma kimmu na ɗan itaciyar da ake ci shine. Sannan kalmar ar-raihan tana nufin ɗaɗɗoya. Sannan kuma duk dangin tsirrai da suke masu bayar da ƙamshi ko ake ado da su ana kiransu da ar-raihan, amma da hakikanin sunanta shine da Hausa ɗaɗɗoya. Sannan akwai kalmar annilufar. Nilufar, kalmar annilufar wato da larabci ana iya ce mata allubusu, sannan ana ce mata albashnin, kuma ana ce mata ara'isun nil, ma'ana amaren teku. Sannan kuma akwai kalmar almarzanjush da ba larabci bane amma kalma ce mu'arraba, ta koma larabci. Ana kuma ce mata almardaqush, ma'anarta shine wato na'ana'an giwa ko na'ana'an matashi. Sannan akwai kalmar alfagiyatu, shi kuma yana nufin ganyen lalle. Sannan akwai kalmar al-aqma'u bil'ain, wato shine kirare na wato rassa na kowace irin bishiya.